Assalamu alaikum. Na ƙara dawowa amma akan ƙasar Mali bisa ga wani hatsari da ya so ya samu, amma Allah maɗaukakin sarki da ikonsa ya tsare ya kare, wanda aka samu waɗansu fitinannu marasa kishin ƙasa, marasa kishin Afirka, wasu 'yan amshin shata ƙasashen yamma waɗanda sai da ci da sha na ƙasashen yamma za su iya su rayu. Dan duk wanda kaga ya yi yunkurin ya kawar da wanga shugaban da Allah ya ba ƙasar Mali, ya ba al'ummar Mali, duk wanda kaga ya yi yunkurin kawar da wannan shugaban, to ka sani wannan ba ɗan kishin ƙasa ba ne, ba ɗan kishin al'ummarsa ba ne, ɗan kishin turawa ne. don wannan aiki ne na turawa, aiki ne na ƙasashen yamma, wanda yana da kyau 'yan Afirka mu gane, mu haska tunaninmu, mu daina barin waɗansu su za su haskaka mana da tunani, hasatan ƙasashen yamma. Yau 'yan Afirka ban san abin da ya same mu ba, ba za mu iya yi kanmu tunanin abin da zai iya hidda mu ba, sai abin da wancan turawan maƙiyanmu, wanda suke maƙiyan ƙasashenmu, waɗanda ba sa son ci gabanmu, wai sai su ne za su haska muna abin da za mu yi mu tahiyar da rayuwarmu. Mu wasa kawuna mu tamkar dabbobi, don wallahi wannan abun sai dabba ka ce kai ba za ka iya yi makanka tunanin abun da zai amfane ka ba, ya amfani ƙasarka, ya amfani al'ummarka, sai dai wani can shi tsara maka. Wallahi wannan tunanin dabba ne. Wannan dabbancin ya kamata 'yan Afirka masu ire-iren wannan dabbancin, wasu daga cikinmu 'yan Afirka ya kamata su daina wannan dabbanci. Yana da kyau a daina wannan dabbanci. Kai mutum ka ce ba za ka iya tsara maka kanka komai ba, sai bature ya tsara maka, shi ne zai tsara maka yadda za ka tafiyar da rayuwarka. Don wannan juyin mulkin da aka so a yi a ƙasar Mali, ƙararar duniya kowa ya sani, wallahi wannan juyin mulki yana da sa hannun ƙasashen yamma. Sun samu waɗannan sojojin, sun haska musu da cewa idan kuka yi wannan juyin mulkin, tabbas akwai adadi wanda aka ba su na kuɗaɗe. Don 'yan Afirka ba aikin banza muke yi ba, kuɗi muke so, kowa kuɗi yake so, kowa shugabanci yake so. Wallahi shugabanci mutum guda ne ke yinsa, Allah mutum guda ne yake ba shugabanci. Duk wanda Allah ba shugabanci yana da kyau a goya masa baya, hasatan waɗanga shugabannin da Allah ba masu kishin ƙasa, masu kishin al'umma, wanda suka zo dan ƙasarsu, dan al'ummarsu. Yana da kyau wannan shugabannin ko mirinci mu goya musu baya. Amma sai a samu waɗansu fitanannu, waɗansu marisa sanin ciwon kai, marisa sanin ciwon Afirka, marisa sanin ciwon 'yan Afirka, su zo can ƙasashen yamma su haska musu cikin tunaninsu cewa idan kuka yi wannan juyin mulkin, tabbas abinda aka haska musu ne, idan kuka yi wannan juyin mulkin to alaƙa za ta dawo. Haka ne za a haska musu, alaƙa za ta dawo tsakaninmu da ƙasarku, duk wani takunkumai nan, duk komai za a janye muku, hulɗa za ta dawo, ƙasar Mali za ta samu ci gaba, ƙasar Mali za ta fiye sauran ƙasashe. Haka ne za a nuna musu, su yarda su karɓa, sai idan sun aiwatar da abun da aka ce su aiwatar suwa, daga baya sannan a nuna musu ai ba ku isa ba. Don wallahi za a nuna musu ba su isa ba. Bature wallahi har abada ba zai taɓa son ka ba, kai ɗan Afirka. In kana sani ka sani, wallahi ba zai taɓa son ka ba, kai ɗan Afirka da kai musulmi, bature har abada ba zai taɓa son ka ba. Duka abun da bature zai tsara maka cewa dan ya amfani ka na, wallahi gadar zare ta, ba wani amfani da za shi maka. Idan za ka tsaya a cikin hankalinka ka yi tunani, ka tsara makanka abin da zai amfani ka, to ka tsaya. Amma ka ce sai bature, wallahi wannan dauɗa ya kamata mu hitar da ita daga cikin kwakwalenmu ya Afirka. Akwai su da yawa, muna da su a social media gama suna nan, waɗanda ko da kaka magana sai su ce to an kore kasashen turai, me aka yi, me aka tsara, me aka tsara. Kai ka tsaya ka yi tunani, ka kawo abun da za a tsara cikin abun da zai amfani ƙasar ka, amfani 'yan ƙasar ka. Amma ka tsaya sai dai can waɗancan turawan su za su tsara, su za su kirkira, sannan su kawo muku kuyi. Har da wani hali wallahi da muke wasu daga cikinmu, ina amfanin wannan? Ga yadda Allah ba ƙasar Mali gwarzo, shugaba mai son ƙasa, mai son al'umma, a samu waɗansu hitinannu, waɗansu shedannu su haɗe kai da shedannu, suna son su kawar ma Mali da wannan alkhairi. Wallahi abun akwai ciwo, yuja algalbu ya cir da halayyarku. Ka duba idanuwanta, 'yan neman mai idanuwa kamar mi ake ce mata, gwangwani to ake cewa komi, wata biranya tare da ita da wasu ɗibabbun albarka.
Allah muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka kyawawa ɗari ba ɗaya, duk wanda ya yi yunkurin cin amana wanga shugabannin da ka ba mu guda uku, Ubangiji Allah ka tona asirinsa, Allah ka bayyana sa a gansa a fili, a kama sa a masa hukunci mai tsanani, dan munafuki ne, munafuki kuma ba a yi masa sassauci. Ubangijin da ya halici munafuki ma bai masa sassauci ba wajen azaba. To haka munafuki ba a masa sassauci. Duk wanda aka samu da yunkurin son yin juyin mulki, hukuncin kisa ne kawai ya dace a kansa, a yi masa kuma shi a fili, kowa ya gani ya tabbatar suwa. Ba ruwanmu da wata kungiya wadda za ta yi ta ce bai dace ba hakan. Abun da zai gyara kasashenmu shine abun da ya dace kasashenmu su yi, shine abun da ya dace shugabanninmu su yi, ba waɗansu za su tsara mana abun da za mu tahiyar da rayuwarmu ba ko kasashenmu. Kada bidiyon shi tsawo, duk da dai ya yi tsawo. Assalamu alaikum.